Yarima on the beat. Asin da asin na rayu cikin soyayyar ki amana ta ni ke ɗaya ce zanjan kama. Asin da asin na rayu cikin soyayyar ka amana ta ni kai ɗaya ne zanjan kawa. Asin da asin a cikin ƙaunar ki nake raye amana ta ni ke ɗaya ce zanjan kama. Kamalar ki shi ke jagorancin kaina na faɗa da kisa. Tsoho, kuɗi za mu samu yau korewa mana hankalin za ka yau ma. Don kura bi ba Me za ka samu guri na? Ni ma afuwa nake nema wajen ku ya za a ire na ku. Ba wasu kuɗi a guri na sai gero in su zan auna muku ku je ku yi kunu shikenan. Allah tsoho. Gwaska is the most wanted, notorious criminal in the country. 1 week, Mukamu Gwaska. The police, SSS, DSS, NIA. Inshallah. Never. All this inshallah. But inshallah nake Mukamu Gwaska. Gwaska kuma? Kar ku manta. A wancan lokacin kuna gidan gwamna. Gwaska ya shiga gidan gwamna yayi abin da ya ga dama. Kuna tare da minista, Gwaska ya shiga gidan minista ya yashe ce mata karkam. Mutum ɗaya gagare ku? A ankare yake yana amfani da kwakwalwarsa. Ana iya kirkirar cuta a saka ta a cikin al'umma. Da zarar al'umman sun fara mutuwa, sai gwamnati ta yi yunkurin kai ɗauki. Sannan waɗanda suka kirkiri cuta su fara sai da maganinta. A yi ta narka kuɗi ana yin maganin cuta. Ka da samun sanka a cikin zuciya, amma lokuta baka zuwa ban ruwa. I am Gwada. Gwada fears no one, Chief. I just want you to know the magnitude of the job. Gwaska, na kama Gwaska a yanzu haka yana hannunmu. Har DSP Abu Sarki ko? Congratulations fa. Mun samu labarin cewa kun kama Gwaska. Gwaska, beating soul of cinema. Da girman kujeranki. Na san dai kin san abin da ya kawo ni. Ba sai na tsaya maimaita maganganun ba. Don nima maganar haka na ji ta kamar faɗowan aradu. Ban san da maganar ba. Malik banda abinka? Ta ya za a ce namiji kamar ka ɗan birni a ce matar da zaka aura ma sai an zaɓar maka? Ai wannan kamar abin kunya ne a gurin ka ko? A guri na ba abin kunya bane. Zan amince kuwa da gudu ma kuwa. Saboda na san wadda aka zabar min ba bar kyama bace. Kuma dama tun usuli tsakanina da ita muna kaunar juna. Me yasa da suka faɗa maka baka ce no ba? Kina nufin ki ce ki ba ki amince ba? Ban amince ba yayi mare kuma ba zan taba amincewa ba saboda ni tsakanina da kai ba soyayya bane ba shakuwa ne ba mu taba hira soyayya da kai ba ballantana ta aure kuma ba zan taba amincewa ba haka kun rana tsaka za a zo min da irin wannan magana kai ma ka san ba abu ne mai yiwuwa ba
Ni dai ko akwai soyayyar ki a zuciyata ko babu. Abin da na sani kawai shine zan bi umarnin magabata na. Kuma ke ma ya kamata a ce kin ba abin da magabata ki suka faɗa miki. No yayin Malik ba zai yiwu ba. Bai shirya aure yanzu ba saboda kafi kowa sani ina da abubuwan da suke gabana. Ina so in kammala karatuna. Sannan ina da foundation din da nake dealing da su. Haka kullun rana tsaka za a zo a rakito mun magana aure? Kaga, idan na ce maka ma zan aure ka, to na maka ƙarya yaudara ka zan yi. To ya za mu yi kenan? Yaya za ka yi dai? Saboda ni ban sa aka ba, in ji ɓarawon tagiya. Kai ne namiji, kai ne suka tara da wannan magana. Don haka, kai ne za ka je ka sami suka ce musu baka so na, saboda ba za ka iya auren wacce baka so ba. Waye ya faɗa miki cewa bana son ki? Ina matukar son ki Aziza. Sannan kuma ina ƙaunar ki a matsayin ki ta jini na. Ni ma ina ƙaunar ka ma a matsayin ka na dan uwana, amma ba soyayya irin ta aure ba. Don haka magana ta gaskiya, wannan magana ba zan amince da ita ba. Sai kai gaggawa sanar da su. Ke ce zaki sanar da su? Saboda ba ni ne na ce ba na son ki ba. Ke ce kika ce ba kya so. Da haka ki zaki sanar da su. Ba zan faɗa musu ba. Asin da asin rayuwarsu cikinta akwai darasi da yawa. Fari da baki isa ka samu guri akasin da yake ta zuwa. Da akwai nagari kwai ɓata gari mai kyau da marar ƙawa. Wani al'amarin da yawa ɗan adam mafita ya ka samarwa. Fari da baki isa ka samu guri akasin da yake ta zuwa. Da akwai nagari kwai ɓata gari. Ka zo ka zauna a gabana, ka sunkui da kai, kuma ka yi shiru, kuma alamu sun nuna akwai damuwa a tare da kai. Me yake faruwa? Abba, dama ni sai da na yi tunani akan wannan haɗin da kuke so ku yi. Yanzu gashi nan, abin da kuke so ku haɗa ba zai taɓa faruwa ba. Me zai sa ba zai faru ba? Ta ce ba ta son ka ne? Ko kaɗan Abba, amma ta nuna min rashin amincewar ta ƙarara. To amma in haka ne, ni ban taɓa tsammanin haka daga gare ta ba. Duba da irin yanayin yadda shaƙuwarku take, ta aminta da kai, ta yarda da kai. Uwa uba ma na ga tsakaninku har shawara kuna yi a tsakaninku. Abba, wannan daban ai. Amma a zahirin gaskiya Aziza ba ta yi min so wanda ya danganci aure. Tana ƙaunata ne kawai a matsayina na jininta. Dan ban bar wurinta ba Abba, sai da tabbatar min da haka. To, ban taɓa tsammanin Aziza za ta yi haka ba. Duba da irin shaƙuwarku tsakaninku akwai fahimta. To shi kenan. Tashi ka tafi abinka. Zan samu mai martaba akan wannan matsalar, za mu tattauna. Mai martaba kuma Abba? Abba, a yi haƙuri a bar wannan maganar a kwance kada a ɗaga ta. Saboda idan aka tada wannan maganar Abba, shi zai kai matakin da za a yi mata dole. Yi mata dole kuma shi zai sa zumuncin da ake ƙoƙarin haɗawa ya samu tasko. Shikenan. Lallai na fahimce ka. Ba damuwa, je ka abinka.
akwai darasi da yawa. Fari da baki isa ka samu guri akasin da yake ta zuwa. Da akwai nagari kwai bata gari, mai kyau da marar kawa. Wani al'amarin da yawa dan adam mafita ya ka samarwa. Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan 9. Zan yi aiki na tsawon sati 1 har zuwa ranar 22 ga watan 9 a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano insha Allahu zan tafi jihar Bauchi cikin garin Bauchi inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 9 zuwa ranar 28 ga watan 9. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan 9 insha Allahu rabbi zuwa ranar 5 ga watan 10 insha Allahu rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah. Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuke aiki wannan aiki ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana da baki daya. Allah ya sa ku duka baki da abin da kuka yi dauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah kan amarin da ake ciki shi ne babban shawara da zan. Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 22 ga watan 10. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office gidan Alhaji Umaru Jibirilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi. Muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurin mu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke ji a kafafen sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niamey a jamhuriyar Niger. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki daya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal. Inda a jamhuriyar Niger kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Al-Fuad
Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma bamu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center kamar yadda muka faɗi muku a cikin garin Kano, muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Niger muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Kar ki ce na dame ki fa. Dan Allah ki yi hakuri. Na zo ne in baki hakuri akan abin da ya faru jiya. Ki yi hakuri, kin ji? Jiya ko me ya faru? Ba ki gane ni ba ne? Ban ma san ka bari ma an gane ka. Asin da asin maza yare yare ga abubuwan ya labari. Wai ina mutum ya shiga ne? Naga tun ɗazu ban gan shi a school din nan ba. Me yake faruwa ne? Wa kenan kake ne? Malik. Malik? Kai na zaka ga Malik yanzu? Ai Malik kai da ganin shi ina ga sai an gama jarabawa. Ka san jarabawa ta kunnu kai. Karatu kawai ya sa gaba. Wato mutumin fa ya kama da soyayya. Malik? Malik? Shi din dai. Wait. Anya ko ba shiri kake mai ba kuwa? To, ni ma dai abin da nake gani kenan. Dan na tunanin Malik ai ko da hada shi da mace a daki su yi wata ɗaya ko biyu. Na san babu wani abin da zai shiga tsakanin su da ita. Amma so jiya an samu wanda ta yi breaking records. Kuma ma ba type din shi bace. Wace ce wannan? Ka bari zan nuna ma ita, san ba ta da kamun kai. To, Allah dai ya sa ba auren ta zai ba. To, Allah ya kyauta ga tari da saran suka. Amin ya Allah. Asin da asin. Baba. Ga ita ma. To, wani shirye-shirye ne kuma na. Mun yi matuƙar mamakin wannan al'amari da ta zo mana da irin wannan magana. Duk irin shaƙuwar da ke tsakaninta da Abdul Malik, amma sai da ta iya sa hannu ta share kullum da yake fuskanta ta zo mana da wannan magana. Wannan gaskiya ne. Ni karan kaina wannan al'amari ya ɗaure min kai, ya matuƙar bani mamaki. To amma duk da haka zan so a same ta, a ji ta bakinta, wala Allah tana da wani na daban wanda ya fi mata Abdulmalik din. To kai fa shinan kanka ne, ka sani cewa da mu da kai muna da ƙuduri akan wannan aure na Abdulmalik. Idan muka ce za mu saurari irin shashancin ko sakarcin da ta zo da shi, kenan ƙudurinmu da yake cikin zuciyarmu lalacewa zai yi. Ta makyalin da ita zan je in sami ta. To shikenan.
sai dai ina neman wata alfarma guda ɗaya, a dai bi al'amarin a hankali, kada a zafafa. Zan so kuma a fahimce ta idan har misali tana da wani wanda shine mafi alkhairi akan Abdulmalik, to ba mu da wani abu da ya rage illa mu yi ta addu'a Allah ya zaba mafi alkhairi. Amma zan yi mamaki mutuƙa ce wani dalili ya zo da zai sa ta yi watsi da batun aurenta da Abdulmalik. Wannan al'amari zai zama ba ƙaramin abu ba ne. To za a jarraba haka. Na'am. Domin mun fahimci abin da ka zo da shi maslaha ne. Na'am. Shikenan insha Allah za mu zauna. Zan ji daga gare ta. Allah ya zaba mafi alkhairi. Amin. Allah ya zaba mafi alkhairi. Amin. Allah ya albarka. Nagode. Allah ya albarka. Nagode. Asin da asin, asin da asin. Ina za ki je haka kike ta sauri ne? Umma biki ga lokacin makaranta yayi ba, makaranta fa zan je. Samira, yanzu za ki je makaranta sai ki fito da irin wannan shigar. Wata irin rayuwa ce, ki koma ki dauko hijabi ki zo ki tafi. Hijabi kuma ma? Gaskiya amma ni fa ba zan sa abin da zai takura mu ba, to me ma shiga na mai a haka? Ai na ga normal ne. Wato kin ga babanki ya bar garin nan yau. Shine kika dawo da halin naki da yana nan kwana biyu mun samu kunnan mu yayi shiru. Da Allah ki je ki dauko hijabi ki zo ki tafi. A'a gaskiya umma. In dai na dawo dai na sa dai gaskiya hijabi. Amma yanzu ma makaranta zan je kada in yi latti. Ki bar nasiha ki umma idan na dawo ma daura daga inda kika tsaya. Samira, ki ji tsoron duniya. Wallahi Allah ya albarka ma in ta yawa lalata mutum take bare Allah wadai. Yadda lokaci yake shuɗewa, yadda rayuwa take sauyawa. Aziza, me yasa ba kya son Malik? Umma, ni gaskiya bai mun bane a matsayin mijin aure. Umma ni na fi so a bazancen auren nan, saboda na fi so in ci gaba da karatu. Kin gani nake kula da wannan kamfanin. Kuma idan na ci gaba da karatu, to zan ƙara kaimi a kai. Idan ya so daga baya, idan auren ne ma sai na yi. Gaskiya ne, tunda haka ne, babu mai miki auren dole. Fatanmu dai Allah ya zaɓan mana abu mafi alheri. Haba umma, ta ya za ki biya shashancin Aziza? Shekaranta nawa tana tare da Malik, me bata sani game da shi ba. Tare suka girma, babu irin ƙaunan da ba ta nuna mishi. Rana ɗaya sai ta ce ba za ta aure shi ba. Wa ya sani ma ko wani ta samu yake hure mata kunnanta. Dakata Sumayya, wannan yarinyar ta fi mu sanin halin Malik. Kuma tunda ta kafe ta ce ba ta so, kina so ne mai mata auren dole? Yayi Sumayya, ba wai ba na son yayi Malik bane ba. Kawai dai ni ba soyayya aure nake mai ba, kuma shi ma na tabbatar haka ne a cikin zuciyar shi. Kawai na ɗauke shi a matsayin yayana ne. Ki dai sani, yawace-yawacen da kike ƙasa-ƙasa ba shi ne mafita ba. Auren dai da ake miki magana a kai shi ne mafita. Shi kenan yayi Sumayya. Na miki alƙawari idan na je Dubai ɗin na dawo, zan yi auren Allah yadda. To Allah ya muku albarka. Amin. Ci yake shuɗewa, yadda rayuwa take sauyawa, haka ɗan adam yake canzawa, natsuwa aka sa aka ke aunawa, nagari wata ran yakan sauya.
a haka ya zama marar kunya. Da kalaman baki ka jani ka zo kai za ka raka ni. Asali da asali. Ina tunanin yanzu na fara mu je so bai da kamanni. Asali da asali. Ciki ka zaga idan ka bar ni akwai babban lani. Asali da asali. Gani gare ka jani sannan ka bi da ni. Kullum a san ka dai tsayuwa kalaman ka ke kau da damuwa. Na baka ragama ta ciki ka zam sannadi da ban tabuwa. Assalamu alaikum. Batan ka inna yi ni dai yakan sakan nutsuwa. Assalamu alaikum. San samu sururi in ka rike ni na tabbata bana zautuwa. Assalamu alaikum. Dama kai ɗaya ne za ka bani ruwa. Dana zauna a gefen ka ka ishin rayuwa. Wajen ki Ka karɓi sakona sarai da kayo dakatar da ni. To, lafiya? Lafiya kalau. Ranar nan na tare ki akan hanya. Ina so in miki magana amma baki bani dama ba. Wai amma na yi miki uzuri saboda na tabbatar da cewa a lokacin kamar akwai wani abu da yake gabanki. Ina fatan dai yanzu ban takura miki ba. Ka takura mu. Ko yanzu din ma baka ga cewa kebewa muka yi bawar ba ma san a dame mu ba. Amma nan din ma sai ka biyo mutum? Da kin daure kin bani dama in yi magana da ke. In faɗa miki abin da nake so in faɗa miki. Just 2 minutes kawai ya ishe ni. Ka san menene? Ba za ka samu ba. Sai dai ka ƙara ta ranar gaba ko za ka iya samu. Kinga. Nagarin wata ran yakan sauya, a haka ya zama marar kunya. Ya sauya hudu ba ta tarbiyya, ya biye wasu na zuciya. Lalatacce shi ma yakan shiryo, a ɗabi'ar da ya rayu. Ya zama nagarta da duka ta ɓoyo, haka rabbana yake ikonsa. Asin da asin, asin da asin, asin da asin. Hajiya! Hajiya! Ina kika ga mu wani black file da na shigo da shi jiya? Ba da ke nake magana bane saboda Allah da Dala malam matsa kana damuna. Ka idan ne in rika maka gadin wani abu da zaka zo duk abin da baka gani baka zo kana damuna. Wai, Aja wai dan Allah lafiya kuwa. Shikenan ba ni da damar in yi miki magana cikin 'yan kwanakin nan sai ki hayako mu. Wannan kuma kai ka sani. Allah mai iko. Shi ma ka gan shi nan gurin. Ka ji da shi. Alhaji Audu ya naga ka fito ranka a bace. Yo menene in banda wannan baiwa Allah. To me yake faruwa? Fakki ba ni da damar in yi buɗi baki in yi mata magana cikin 'yan kwanakin nan sai ta hayako mun. Wace rayuwa ce wannan? To kai baka gane matsalan ba. Wacce matsala? Ai ba wata matsala. Me ta rasa don Allah don Annabi? Me sasanci zaka nema? Shi kenan kuma na dinga shigo da wani kenan ni a zo a ta tsaye min da ni da ita waya ne mana shari'a? Wallahi ba wannan magana. Allah ba ta isa ba. Mu tafi da Allah. Alhaji Audu, me sasanci zaka nema? Assalamu alaikum. San da zuwa Alhaji. Yawwa. San da zuwa. Ka shigo? Da alamun kaman ka ɗibo gajiya. Gaskiya ne. Kamata yi ka je ka watsa ruwa. Sannan akwai fruit salad da na haɗa maka sai ka zo ka sha. Masha Allah. Godiya nake yi. Babu shakka an samu mai sasanci a gidana. Domin tanadi na musamman gani da garan bawul don sauke hakkin iyalanku. Ku nemi mai sasanci na kamfanin Bifli. Mai sasanci magani ne da kamfanin Bifli ya samar domin waraka da kuma kauda ƙananan matsaloli da ke hana magidanta sauke hakkin iyalansu. Namu ba irin nasu bane. Ku garzaya domin samun naku domin kawo ƙarshen rashin jituwa tsakaninku da iyalanku. Mai sasanci
ya samu sahalewar hukumar NAFDAC. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofishinmu da ke lamba 13 KM Larabar Abasawa Road daura da GGSS Jogana a ƙaramar hukumar Gezawa ta Kanan Dabo. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambar waya 070 35 33 8583. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin hada magunguna ingantattu akan kowace irin larura. Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi, saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Cibiyar Kashful Ali sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa. Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 100%. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin dan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah. Ina waɗanda suke aikata istimna'i wato biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam. Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar mu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yorubawa. Saman bene shago mai namba 1. Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station. A birnin tarayyar Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Road cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta da duka ta boyo haka rabbana yake ikonsa. Asin da asin, asin da asin, asin da asin, asin da asin, asin da asin. Asin da asin, jarabawa ce gashi nan ana shan asin da asin, asin da asin. To ai kai dace in tambaya, dan ban taba ganin ka a cikin irin wannan halin ba. Gashi ana jarabawa, ko lafiya? Ka san labarin Giza bai wuce na koki. Ni da dai yarinyar nan ne wallahi. Har yanzu dai so nake in gano wace irin mace ce ita. Wani lokacin ma sai ta nuna wai bata sanni ba. Wani lokacin na dai kasa gane kanta. Haban Malik, ni na ɗauka wannan tunanin da kake yi ai akan jarabawan da muke ciki ne yanzu. Wai dama duk wannan tunanin da kake yi akan mace ce? Jarabawan ƙarshe muke. Kamata yayi a ce yanzu ka mai da hankalinka kan abin da ke gabanmu. Ba wai ka mai da hankali kan wannan yaren ba. After all, ni ban ga wani dacewa da kai da ta yi da kai ba. Ko kaɗan. Wai kowace irin mutane ne. Yaya kowane lokaci kowa sai rika buɗe baki yana cewa baka dace da yarinyar nan ba, baka dace da yarinyar nan ba. To wani mummunan abu take aikatawa da kuke kasa gaya min. Me aibinta? Ku faɗa min aibinta in ji. Okay, yanzu kana nufin duk wani aibu ɗinta da ake faɗa baka gani kenan? Look, ni a iya sani na idan mace tana da ilimi, tarbiyya, nutsuwa, asali, addini, to ta cancanta a aure ta. Kuma duk wani abin da na lissafa muku ni na gani a tattare da yarinyar nan. Saboda da ido na ganta a MSSN na makarantar nan, na ganta a masallaci, ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma na ganta tana aikata abubuwan da ya dace. Kawai kuskuren fa shine kayan sakawa da nake ganin ta yau in ganta da wanda ya dace, gobe in ganta da wanda bai dace ba. Amma kullum sai ku rika bata ta kuna faɗan irin wannan, kuma kun kasa gaya min me matsalar ta? To na ji dai ta haɗa komai. Yanzu kamata ya kai fokusin akan jarabawa.
in an gama jarabawa sai ka daura daga inda ka ci gaba shikenan. Yanzu ma library zan tafi. Wajen ta karatun na samu kuke yi ai. Wajen ta zaka je? Wannan Malik ba samu matsala. Dan wahala ne fa. Ni ba san yayin Malik ne ba na yi ba. Kawai dai na sani idan na yi gangancin auren shi to tabbas sai dan buzuna. Dan buzunki kuma? Kamar ya dan buzunki? Zai rinka dukan ki kenan? Haba dai, duka sai ka ci wata jaka. Ai ni na fi karfin duka. Ballantana ma na san Malik ba zai taba duka na ba. Kawai dai na san ba zai bani yi rawa gaban hantsi bane, duk abubuwan da nake zai dinga taka min burki. So ni kuma ba zan iya ba, sai sa kwara in sami iri na wanda zai dinga bari na ina abin da na ga dama. Au. Dama kina da wanda kike so ne? Kwarai ma kuwa. Bari ma in kira muku shi ku gaisa ko? Ta so? Fari da baki isa ka samu guri akasin da yake ta zuwa da akwai nagari bai bata gari mai kyau. Masoyiyata, ya kike ya gida? Mun gode Allah masoyina. Ga kawayena na suna kallon ka. Kawaye sannunku kuna lafiya ya kuke ya komai? Ku huta, ina gaida ku. Kin ke zuwa US na gaya miki ki zo, gashi har na dawo gida baki zo ba. Baki kyauta min ba. Ai na faɗa maka, ban samu visa bane ba, amma insha Allah zan je Dubai next month insha Allah. To, okay, shikenan. Sai kin to ina nan ina jiran ki. Okay, bye bye habibi. To shikenan sai mu hadu a can. Allah ya ke mu. Asin da asin. Ya kuwa saurayi na yan mata? Amma kin san gayen nan ya haɗu. Allah ko? Ni fa gaskiya bai min ba. Kanku ake ji. Ai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce wanka nake. Asin da asin so ba ƙarya ne ba. Ita ko yarda mata ɓuya. Aziza mun yi matuƙar mamakin abin da kika yi. Ba mu taɓa zaton za ki aikata haka ba. Yanzu dama ashe kina da wanda kika ajiye a cikin zuciyarki kina so ba jininki ba, kuma amma baki taɓa sanar mana ba. Amin afuwa. Gaskiya ina jin kunyan faɗa ne. Allah shine shahidi. Bana da buƙatar in matsantawa ɗaya daga cikin zuri'ata bisa kan wani abu da yake so in cire shi daga nan sai shi a wani waje. Na yi izini. Ki je ki so wanda za ki so kuma ki gabatar mana da shi. Amma fa Aziza ki sani cewa irin jinin mu duk irin gidan sarautar nan. Babu wanda ya take auren wani bare daban wanda in an tsaga jininsa ba za a samu jinin sarauta a jininsa ba. Babu. Amin afuwa. Ba komai. Na komai. Takawai. Damin ina da magana. Ina so in fita kasar waje ne. In karasa karatu na a can in yi masters ina a can. Bani da matsala da ke duk irin dogon karatun da zaki yi domin na san akwai fa'idarsa. Abinda masarauta ta bata amince ba ko kuwa mu ba mu amince ba shine ba za ki je kasar waje ba. Ma'ana ba za ki je kasar Turai ba. Takawa ni ma ba kasashen Turai nake son zuwa ba. Na fi so in je Qatar ko kuma Dubai. Babu komai. Ki kula da kyau. Godiya nake. Allah ya albarka. Asin da asin. Asin da asin. Asin da asin. So ba ƙarya ne ba. Ita ko yarda mata ɓuya a sufa ba. Soyayya ce bayin kaina ne ba. Komai haɗaɗin so ba zan daina ba. Alaikum assalam.
Baby. Baby sai yau ka huce kenan. Ni ba ya wucewa ne ba, kin gane ko kawai irin naga cewa ina cutuwa, shi isa kai na hakura na zubar da makamai. Wallahi ni ma da baby gaskiya na gaji ne kawai. Ba irin kayan shaye-shayen da ban sha ba. Duk wanda ka sani. Babu wanda ban sha ba amma gaba ɗaya damuwar da ta ƙi ne kawai ta rabu da ni na ce gwara kawai yanzu. Sai dai yanzu a waɗa kike da ni kina so na irin mugun sanna. To baby ya ce maka ba na son ka, ina mugun son ka. Kin gane ai kin san ku mata ne, ku tayoyin gaba ne. Ba a gane gaban ku da bayan ku. Mu maza mu aka sani da soyayya. Back to Titanic. Wane isa daukarwar soyayya? Namiji ne. Shine dai. To saboda haka yanzu komai ya wuce. Zuciyata ta yi sanyi saboda haka me zaki ci aka miki. Sai daga nan kuma mu tsara yacce abubuwan za su kasance. Assalamu alaikum. To ga nan zuwa yanzu nan zan dawo. Maye. Baby, dadin mu ne dawo kuma yana dawowa ya tambaya ina. To yanzu haka yanzu in fa aka ci gaba fa kura ta bango fa ko ta ture ni da kai bango fa ko zai iya shiga gajimare magana ta gaskiya. Wannan ce iriyar rayuwa ce yanzu nan muka daidaita da ke ko minti ɗaya baki bari ya zagayo ba. Ai irin 1 minute anniversary kin zo kin daɗa kawo wata matsala. Ta ciki ware. Lagus ina ne fa. To insha Allah gobe za mu. Bye bye. Kin yana zamansa. Wai mutum ya rika sama ba ta soyayya. Na zo gaba ɗaya na gama zaga makarantar nan fa ni ban ganki ba. Kuma gashi ina gurin da muka zauna jiya. Mene? Gaskiya zan tafi na gaji wallahi. Kin san yawan da na yi a cikin makarantar nan ban ganki ba? To. Bayar Allah. Dan Allah dai yau ya kamata ki saurare ni. Malam ka yi haƙuri. Ban san ka ba. Gaskiya ba zan iya tsayawa in magana da kai. Kinga. Shi yasa na ce ki tsaya. Ki tsaya in faɗa miki ko wane ne ni. Idan baki saurare ni ba za ki san ko wane ne ni ba kuma baki san me ya kawo ni gurin ki ba. Ka san me matsala? Ba na iya magana da wanda ban sani ba. Shine kawai hujjata. Ka yi haƙuri na gode. Dan Allah tsaya ki ji. Dan Allah ki bani dama. Ko gabatar da kaina in yi miki kuma in faɗa miki abin da ya kawo ni gurin ki da kuma abin da ke cikin zuciyata. Ba na magana da wanda ban sani ba. Kin gani fa san ki nake.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada, ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa. Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i wato biya wa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki. Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali. Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon koda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunan mu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya samkar da dubu a faɗin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshin mu da ke nan garin Maiduguri. Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Dalilin mai maganin muka zo. Me yake da mutaka? Bari mai magani. Kwana muke yi babu bacci. Gaskiya ba mu da wannan magani. Amma shawara ɗaya nan ba a kai shi Shafa'ul Islam Medicine Center. Ai ƙwararru ne, fitattu ne, sanannu ne, an san su a fagen su. A wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta suka bani magani kuma cikin ikon Allah na ja na warke. Suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka sannan a baka maganin da ya daidai da ita. Kuma cikin ikon Allah ka warke. Suna zakulo magunguna ne da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su. Mu tashi mu garzaya. Abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauki ne. To yanzu likita ya za a yi kenan? Ga wannan maganin a basa shi ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Bizin duk wannan abin nan zai tafi. Allah sa ka da na ga miki duk irin larurar da take damun mutum da ikon Allah su ka zo suka kwarkwada. Kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa awa 2 ana gwaje-gwaje. Yanzu sai batun kuɗi. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa. Ko kuma suke fama da cutar infection. Ko tsinkewar maniyi. Haka kuma ina masu buƙatar maganin zafin jiki. Zafin tafin hannu ko na ƙafa. Ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine Center tana bincike a cikin littattafan addini domin zakulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai warkar da su. Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna? Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Kano, a Maidile, Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi 'ya'ya mata, kamar ciwon fibroids wanda yake damun mata, yakan hana su haihuwa. Dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida. Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje mu gano matsalarka kan mu baka maganinka insha Allah. Domin ba ma yin cuta daban, magani daban.
on the beat.